Safiya ce ta rabo kashin jiki ya narke game bukatar ɓargo din zuciya ta yi sabon aiki kamar na agogo dare mahutar bawa anan na samu sirri mazo da tsohon kundi na dauriya dar sabo hakan biya cin marwa matafiya ga guzuri na zama jujin sarki guri na kwanan bayi bisan da zafi ya dago ina da garkar sanyi ban da ma da makera me za ya cinye gawayi kuna yi nisan tafiya suna tuno da mafari mazo da tsohon kundi na dauriya dar sabo hakan biya cin marwa matafiya ga guzuri na yi saƙar zance sai su zajen na yi aro su je su kare duban sanin ga aisun makaro zaren da na yi da rasu da masu ci margoro ma'ata mai hada baki ranar da za a yi tukuri mazo da tsohon kundi na dauriya dar sabo hakan biya cin marwa matafiya ga guzuri nake fataucin magana su da dafar mani naki garin gudun dan zomo ya shiga tarkon zaki da ambisarran wasu madila da kamman sarki ya da doke kure a ce na ɗauko tsari mazo da tsohon kundi na dauriya dar sabo hakan biya cin marwa matafiya ga guzuri ina da kunni na kafin na san na zama domin na kara mutunci bana zuwa gun kwalama iya rabo na zanci na sauka layin hadama na goda Allah sarki na fita kunyar sarari mazo da tsohon kundi na dauriya dar sabo hakan biya cin marwa matafiya ga guzuri farin watan da ya haska sire idan ba rana ruwa tabo a mazauni ba a raba su da tana duk wanda ya ci ya koshi dole sabeti na gona saboda yan maza hausa muke kiransa da jari mazo da tsohon